ayyukan alkhairi, ayyukan lada, to kai kyautata kai aikata su a cikin wata na Ramadan. Don wata da ake ninka ayyukan bayi. Sannan ya ku ƴan uwa masu albarka, daga cikin falala na wannan wata din, idan ka azumce shi to Allah ya kan kankare maka zanubanka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk da akwai kuma wani hadisin ma da yazo Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul khams, sai ya ce wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahuma idza tuniba al-kaba'ir. Zo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka azumci wannan ramadan zuwa wancan ramadan din, to za a kankare maka zunubanka. To kaga me ka manta, to duk mutum garabasa ce ba dan kankani ba. To wata ne na lagwada na romo da Allah madaukake ke shimfiɗa wa bayinsa. Don haka yana da kyau bayi su tsaya su jajirce don su samu wannan romo din da wannan lagwada, ga aljanna a arha, ga aljanna a ha. Allahu akbar. To kaga abu ne da ya kamata a ce mun ribata. Bayan Allah addu'a suke Allah kai su Ramadan. Allahumma ballighna. Idan aka ce Ramadan zai tafi kuka suke, saboda ga wata ne na albarka, lokacin da ake ninka ayyukan bayan zai tafi. Za ga suna kuka, suna zubar da hawayensu. Mu kuma yanzu munna muke za mu rage, za mu daina jin yunwa, za mu yi kaza. To bayan Allah kuka suke. Saboda falalarsa, saboda watakila baka sani ba da kai za a ƙara Ramadan mai zuwa ko ba da kai za a yi ba, baka sani ba. Da yawa daga cikin yan uwa da suka azumci watan Ramadan da ya wuce, ba da su za mu yi ba wannan karan. To ka gani da yawa wa'inda da suna burin Allah ya kawo su wannan Ramadan, Allah bai kawo su ba, Allah ya ɗauki rayuwarsu. To kai da Allah ya ara maka wannan rai, haka kai ga wannan ka kan fuskanci wannan wata mai albarka, to ya kamata mutum ya dage dantse ne, ya yi iyawansa, ya roƙi gafara ga Allah maɗaukakin sarki. To ba wata ne na bacci ba wata ba ne na kasala ba, a wata ne neman aljanna. Wata ne da ake jajircewa a yi dukkan wani abu da ake fatar samun nasararsa ko samun tsira a gaban Allah, to ka yi shi a wannan watan. Baka sani ba Allah zai kai ka watan gaba ko ba zai kai ka ba. Mun gane? Na'am. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin falalla na wannan wata mai albarka shine yin umra, wato a cikin watan Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wata mata al-Ansariya, yake ce mata idan kika yi umra a cikin wannan wata na watan Ramadan, yace to daidai yake da hajji tare da ni. Kaga falala na wannan wata mai albarka. Daga cikin falala na wannan wata mai albarka, ƴan uwa masu albarka, a cikin wannan watan ne, watan Ramadan, Allah madaukakin sarki ya saukar da daren da yafi kowane dare daraja, yafi kowane dare kima, shine daren Lailatul Qadr. Allah madaukakin sarki da kansa da ya faɗa, ya ce Alƙur'ani ma a cikin wannan dare ya saukar da shi. Inna anzalnahu fi lailatin